Jama'a ga takaitattun labaran duniya mai karantawa ummu Salma Isah daga nan sashen Hausa na MAP Radio da Talabishin. Shugaba Bola Tinubu ya sauya sunan cibiyar nazarin man fetur da ke Kaduna zuwa Jam'iyyar Kimiyyar Geology da Fasahar Injiniya ta Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa. Tinubu ya sanar da wannan mataki ne a ranar Juma'a a yayin jawabinsa na murnar ranar demokradiyya ta wannan shekarar. Shugaban ya bayyana 'Yar'aduwa a matsayin ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka wajen tsara demokradiyyar Najeriya ta wannan lokacin. 'Yar'aduwa fitaccen jami'in sojin Najeriya ne wanda ya aiki a matsayin babban hafsa na ma'aikata na hedkwatar koli, mataimakin shugaban ƙasa a tsakanin shekarar 1976 zuwa 1979 a ƙarƙashin Olusegun Obasanjo, wanda shine shugaban ƙasa a lokacin. Ya taka muhimmiyar rawa wajen kula da sauyin mulki na farko na Najeriya daga mulkin soja zuwa gwamnatin farar hula da aka zaɓa. Bayan ya yi ritaya daga sojojin, 'Yar'aduwa ya kafa jam'iyyar PDM wadda ta zama mai ƙarfi a fagen siyasar Najeriya. Wasu rahotannin sun nuna cewa Atiku Abubakar ya zaɓi wanda zai yi masa mataimaki a zaben shugaban ƙasa na shekarar 2027. Matuƙar ba wani canji aka samu ba, Atiku Abubakar ya yi nasarar kafa yiwuwar tiketin AA a takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC ta hanyar zaɓar tsohon ministan sufuri Chibuike Amechi a matsayin abokin takararsa. Zaben Amechi ya zo ne a matsayin wani babban mataki na tunkarar tiketin OK da ya haɗa Peter Obi da Rabi'u Kwankwaso a jam'iyyar hamayya ta NDC domin zaben shugaban ƙasa na ranar 16 ga watan Janairu ta 2027 ta hanyar amincewa da Amechi. Da alama Atiku ya yanke shawarar yin abin da ya gaza yi a lokacin da aka tunkarar babban zaben shekarar 2023. Lokacin da ya ki amincewa da Nyesom Wike wanda ya zo na biyu a zaben fitar da gwani na PDP. Duka takaitattun labaran duniya kenan, wacce ni ummu Salma Isah na karanto daga nan MAP Radio da Talabishin.